zaman banza ba sa zuwa komai sai a zo a saka caca. So da Allah muna roƙo a cikin kwanakin da ake bayarwa, in dai har an halatta wa mutane su je su yi wannan zirga-zirga, to a ba da dama a yi sallar juma'a. Roƙo muke yi a taimake mu yi sallar juma'a, a kafa ƙa'ida da doka. Duk wanda zai zo masallaci ya zo da mask, duk wanda zai zo masallaci yan agaji su rufe gate din masallaci, sai mai mask zai shiga masallaci. A samar da duwa, damar da aka bayar a je banki, damar da aka bayar a je kaza, damar da aka bayar mutane su yi wannan zirga-zirga, duka zaman mu a masallacin juma'a fa ba zai wuce minti 20-30 ba. In an ga dama ma za a ce kar ma a je masallacin da wuri, sai daidai lokacin da liman zai tada huduba, kurin a yi huduban nan ana yi kowa ya kama hanya ya tafiyarsa. Amma na fahimta ta ce, ni dai ina jin zafi a raina, musulmi yau muna zaune mun jera sallah ya taƙaita sallah. Ina tabbatar muku in kun ba da dama limaman nan za su iya yin sallar juma'an nan gaba ɗaya a minti 25. Huduban nan ta minti 5 za a iya yin ta isa. Allah ya sa mata albarka. Sallar nan minti 7 minti 10 za a iya yin ta. To me yasa ba za a ba da dama a je a sallar juma'a nan? Muna roƙo. Ni fa ina yin wannan bayanin ne saboda na fake da damar da aka bayar a je kasuwa. Allah ka tsananta masa, in ji annabin rahama, ba in ji ni ba. Duk wanda ya jibinci wani lamari na al'umma ya tsananta musu, annabi ya ce fashkuq illahumma alai. Wanda kuma ya jibinci wani al'amari na wannan al'umma ya sauƙaƙa, to ya ubangiji kai ma ka sauƙaƙa masa. To zaka zo ranar da zaka rinka cewa wai kwana nawa kai ma a duniya alaji. Kana nan kana ƙare-ƙaren wannan kuɗin, wataƙila ba za ka daɗe, wataƙila corona ma da kai za ta tafi.